tsara abin da ya tsara rabbana dan girman annabi karka bar mu da kanmu mu dora kai tai mana dauki Allah tunda babu sumi da dabara mi ta shela masoya annabi si ci da kakawar da lalura rabban da rasulullah to kai salatin da bashi da farko bai da karshe ga ainihin zati wanda yayi wa muqamul qurbi ta goma shi sayyid sadati to amfara baitakan so da kaunar annabi ni da ku zamu taru mu dora jauharan maulidan annabi zamu waƙe cikin wata sura inda halimu labarta muku haihuwa ga abin saurara duniya da bakace kafin shugaba ya fitar da farinta tai duhu tai muni tai dukun dukun babu mai fuskanta na ruhil a'ala asannan abin da na furta rayuwa ce tarai daga soyayyar gani rabbu wanda yayi sha masu bori da zafi sun riki sata sun mai da komai ya shirka banda bautar gumaka ba si da wasi da babu wanda ya tanka ai kisan kai abin ne mata masu rai babu mai yin suka annabawa su zo a kashe su a ƙaryata ko abisi da duka an fisa ta fushin maliti ya fisan ta ya shafa halitta to anan ne ya dubo masoyi mai kake so kake da bukata shugaban sai ya ce afuwa zan je da kaina na kai musu tuta kai wuta kuma kai ali danna mu wafaka ta ta sasu rabo wuta sha biyu garabi lawan ta ki Allah ya kage mahaifar arziki da aminci yayi tsatso ya saka a cikin afdal ilahi ya bashi karamci sai ya tsara bisa al'adar dan adam ya hada da wakilci dan a haifi habibullahi cikin gidan daraja da mutunci an yi aure tsakanin sidi da sidiya a cikin soyayya an ciro haske a hasaken tsarkaka ku bisa bashariya Assalamu alaiki gashi nan haske a mahaifar sayyida babba minka ilaiki babu rauni bare wani ciwo ko kadan ga abun mamaki masu kunne ku zo mu ji zancen shugaba daga babban daki kar ku manta akwai shi akwai shi akwai shi tun fil azal da akwai shi baba adamu ba uwa ubare wani su ina aka sai shi shugaba shi kalli rabu ka shafa wani shi da kala ku ba makalubu kana nufin bai ba sai sunan shi sha biyu garabi ila awwal ya ce wa adamu bai na lama wai dinu balkun wa kana nabiyan karuwa ba ta bo ba ku ba ya kuna amma fa kana waliyan kalli abu da ka san ma abu da ba mallaki asali abadiyan shugaba ya rufe komai tun san da ba nubuki haraki azuma daga rabbi shugaba a hijabin minna ya ki farida dukan mahajubi da hama da kusanci sa'ada ga karama da lubbu da hubbi manzila ta zo da hidaya ga nubuwa cikin idraki daukaka ce ta bayyana da'a sai shafa'a ta yi masa daki ko ina ya yi baka'i ya yi tasarrufi ta zuba da
zumunci mu zo mi wai insha biyo ga rabi'il awwal sanda ahmadu yayi maganar gadari da umar dan kattabu shin ko ka san wane ne ni kan ya amsa ya bashi jawabu ni kai aka kaga haske sanda dukkan wani na babu sai na wanzu ina sujada ga ubangiji a mukamin gaibu daga haske na Allah yayi alshahar kursi yuka jini daga haske na yayi Allah yayi kalam yayi tabashi bayani daga ni nuril absar da hankali da dukan imani shabi yugarbi ila awwal ce da shi ba alfahari ba da ni kadai haka ba si yakini annabawa da manzanni Allah yace dole sai sun bini si wasiya da ni da abinda na shi garmi daga garmi dukkanin wata al'umma da ta sani ta san dukan addini muje ga Jabir dan Abdullah madaukaki mu karanta hadisin zamu gana ashe ba mu gane samuwa ba mu daina kiyasi yadda Allah ya kage halitta bil dabi daga kairin nasi dan gurin asidurin nasa ake ganin ayil mabusi shabi dan Abbas sanda dabba take ta bisharar zan iso duniya mai basu suna fadin an dauki cikin najamul wada wanda shi zai kai su shugaban duniya fitilar ahalinta wallahi duk ya fi su bishira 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 kuma ga su nan dai suna da bishara si gaban si yamma da murnar zai iso hikima da basira duk halittun shidda kuljini wane ne wannan sai yace ni ne adamu abul bashar ni ne ba wannan fitace mi tsaki ni ma ne sai yace gaisuwa ce wannan ke kadai kika dauki jikin shi ma gaba da halitta dinnan shi sama ya zo da bisharar haihuwar fassara da hadisi sallamar da yayi mata chafa chafa annabu babu kiyas babu wanda yace ni annabu wani ne ku biyo ni nafisi ga mafi isuwa daga Allah zai iso ma asumin nas shabiyu garbi ila awwal wanda mu Idris ya zo ta ce da shi ba ko ban kanta sai yace mata na zo ne ni kitane arshu gaba mai tuta wanda wado Salad
dole fatihi tun kadam za mu aika wasika Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-fatihi mawlika wal khatimil masam kana sirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdari al-azim rabbana dan abun haifar da mahaifiyar kar abar mu da waka bayyana mana manzon Allah jawharin shari'a da haqiqa so biyayya da istighraqi sai ta wanzar da mu a cikin ka shadi ugarbi ila awwal bacce gane tana da ciki ba ko kadan tun da shi haske ne ta ga dai komai ya canza rayuwar ta tana da gashi ne ba a farke ba ba bacci ba da mai zuwa ya iso daga can ne sai ya ce kin dauki cikin khayrul anami kamar sako ne U'izuhu fil wahid zaki fadi karanta abinda na furta min mahasid kullil sharri yana nufin Allah ya bata ki ambace shi da baban suna wanda babu kamar sa gurinta mai fita daga sirrul hamd abin yabon Allah da halitta shabiyu garabi ila awwal dare na farkon rabi'ul awwal yan uwa subhanallahi sai sururi ya mama dukkan zuciyar ta ne aunillahi a daren biyu sai a kai mata sabon albishiri daga nurillahi daren uku ta ci babban sako za ta haifi rasulallahi daren hudu ta ji sautin mala'ikun sama na tasbihi daren biyar aka zo da bisharar jinjina min indillahi rabbu ne zai bayyana hasken kaddarar sa kaji sako irin nabuwa ya sanya aiki khalilullahi shadiyu garabi ila awwal daren shida an tuka ta da murna mai yawa zuciyar ta taska kaji nurin rida a dare na bakwai ta jallun wa ma adraka daren takwas wani sauti ne na farin ciki ya yi shela a farka yana wuya da jinorin nuri tana kusantar gidan laulaka wadatar gaskiya suka bayyana haikan dare na goma sama'u ta rode godiya ga ilawa haƙiƙan dare na shahada ya sai ta tuba gajiya da nauyin jiki duka hankan shabiyu sai ta gane ainin gaskiya za ta sauka sidiƙan shabiyu garabi ila awwal ta kasance a ɗaki ne fardan a ruhin ba wasu wasa can kurum sai ga wani tsuntsu nan fari ta su yana zarafinsa zuciyar ta ya shafa ya yi tafiyarsa ya ajiye sakonsa daga nan aka zo da abin shan nan fari ta cikin madadinsa madaukakin masuke ya mamaye ko'ina daga jin motsinsa bayyanar wasu mata dogwaye ya sa ta ganin kyallinsa bayi abinda abinsa shabiyu garabi ila awwal ga sunan hannun su da butocin azurfa mazajen kunni sun raja halin da gaibe da ban cike waye san su ku gane sai fa ga yankin tawagar sun su dukannin su yan aike ne sun yi rumfa kamar shikifar ganye irin launukan su daban ne inda rana take tasowa ta ga har da za ta tafaɗi ta ga dutocin kasaita an kafa su kamar aitaɗi ɗaya gabas ɗaya yamma suna rishi da tsaiwa irin ta nishaɗi ga ɗayar a saman ka'aba mu yi kabbarar girma ga muradi yana tasjuda jinjirin ta yana tasbihi nan ake wanke musu hadda kai ne kun ta ga yayi ga sai aka sake kulle idan ta shahida
kawai ladabin mauluda kaddara gashinan ya sauka a duniya zai zai da hukunci kaddara gashinan ya zo zai tabbatar da dukan adalci kaddara gashinan ya zo shi shi kadai shine musulunci kaddara gashinan ya zo zai hambarar da dukan zalunci maraban da rasulullahi karatun abu wani fanni annabin diratul baidai da shi ake tsarkake zawani kai mu ce assalamu alaika abin yabo a cikin qur'ani maraban da rasulullahi shugaba barka da zuwa baharan nada assalamu alaika shugaba barka da zuwa na jamal guda assalamu alaika shugaba barka da zuwa khairul wara assalamu alaika gaba barka da zuwa nurul huda mai minka ilaika maraban da rasulullahi madogara sirrul asrari maraban da nabiyullahi majabbata nurul anwari maraban da khalilullahi majingina qadarul miqdari maraban da majibanci mahmud ne khairul akhyari maraban da rasulullahi ya muke ji idan aka ce wallahi ga shugaba a gaban mu ya muke ji idan da zamu ga gashi nan dai yana da su mu mai muke ciki wa zai saura cikin mu balle ya san mu su maraban da rasulullahi assalamu alayka haqiqatul aini nurul sati assalamu alayka jamalu mai manba'ud darajati